nan da nake gaya ma shi karanta kace alajin Allah yawa wallahi ina gaya ma yarinyar nan wallahi kai bari abun ba a cewa komai shi kake na wallahi tayi ko komai ai naga komai yayi zafi maganin shi Allah ko ba kuma zama ta da karamin yaro a cikin ku Allah kashi ku ce sanu da zuwa yau sanu kaka lafiya no wallahi yanzu ku a dubban mamaki na ga yariya ta biyo wata mata mai ciki ta biyo wato yaron tsohon na kalle ba jari a cikin sa wai baba ina wuni muna sai matar ta ce ɗan da ke cikin ta wai na faru uban shi yasa ce wai ina wuni to ban baka labari ba ina jin lokacin da ka zauna Lagos baba akwai zafi dogon baron motar da mun ka shigo ake tun can direban mu ya mutu sai da muka to nan binda gidan man nan na Odo za mu shan mai an sa mai ma ai komi mun to mun tafi direba mun ta sai da niyya ba da kuɗi mun ka gane ya mutu kai dan wasa ba bai da ba ba mu san kana sako baba za mu na yayi za mu shige sai haka nan baba amma fa nan fa su bi ni ƙarya fa a ce mutum ya mutu daga Lagos wai hannun birnin Kebbi wai a shi ya mutu Allah sauka Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun dora.